karatu ne kawai ka je ka samu ri ka zauna kana karantar da mutane shine amma sai zama a bisa manhajin salaf haka su Imam Malik suka yi su ne daga cikin malaman da za a ce almajiran almajiran sahabbai duk wanda ya karatu zuwa zai je zauna yana karantawa ba wai sai ya shiga wata kungiya ba to amma abinda ake neman ya karanta shine Qur'ani da hadisi a bisa tafarkin salaf to shine sai a ce mishi salafi